Danda suri ga muzu wa gun isa ina yan uwan mu na fero wadanda suri ga muzu wa gun isa ayya duka sun koma gida rabbi sarki imana ta aziya UMCN mu har hada kan mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya Huwar hada kan mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya mu tausaya huwar hada kan mu ya domin mu zamto daya ya yesu almasihu kai mana jinkai ƴaƴanka sun watse kawunan mu sun rabu mun shiga cikin kunci mai tsanani muna cikin halin kakani kai bamu da madafa shugabannin mu ma kansu ya rabu ubangijin Allah idan ka bar mu yaya zamu yi ga duniya tana ta kallon mu al'ummai suna mana dariya mu ne da zance da alkhairi amma mu da ke aika mu gunta kuma koyo mu yi wasu shari'a amma su zamto daya mu tausaya mu har hada kan mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya mu tausaya mu har hada kan mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya mu tausaya mu har hada ya domin mu zamto daya mastace mu kune ya cancanta ku tashi ku dara bintan ku ku dage ku yi ta gaskiya rabon masai ku yi ta gaskiya ku manta zance da bambanci kabila ko kwana conference ku manta da zancen masai ku tuna almasihu shine shugaba UMCN mu har hada mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya mu tausaya mu har hada kan mu ya domin mu zamto daya UMCN ta muje Allahu ire nu sabida yan baya mu tausaya mu har hada kan mu ya domin mu zamto daya zan so
gonda pastoci kun ki ku yo bishara wai dun son zuciyar ku bai fadace ba ku zauna ku nazari in har yau ku ne gobe ba ku ba ku tausaya ku har hada kan mu yau domin mu zamto daya Bishop John Wesley say ka tausaya Pastor T say ku tausaya Matasa say mu tausaya